Assalamu alaikum. A cikin wannan bidiyo kai tsaye zan nuna muku ne step by step yadda za ku gane wayar da za ku siya in dai kamfanin Samsung ne, to wanda za ku sayi mai Nigerian warranty ne. A cikin wannan bidiyo shawarar da zan baku in dai har kana son siyan waya kenan kuma wayar ya kasance sabuwa za ka siya, tunda ni koyaushe ina baku bayani akan cewa in dai za ka siya waya in dai har da hali to kamata ya ka siya sabo maimakon ka siya wayar da aka yi amfani da ita. Saboda siyan sabon waya ita ne za ta baka nutsuwa a ranka na cewar za ka yi aiki da ita ba shakkun cewa wani ne ya yi amfani da ita ko kuma cewa wannan wayan tana da wani matsala kaza. In har ka kalle ta da wani matsala to abun ka ta samu. To yanzu dai kai tsaye kawai a cikin wannan bidiyo abin da zan faɗa muku shine yanda misali in za ka siya wayar ɗin ana so ka siya wayar ka mai Nigerian warranty ne. Kamar yadda kuke gani wani lokaci ina magana akan wayan da ya shafi misali London use. In ka siya wa London use kaman wayoyi ƙanana wanda ba sa fin 50,000, 70,000 zuwa 40,000, 30,000 duka wannan ana kiransu da sunan waya London use, kamar dai kamfanin kalan su Huawei, su Oppo, hakanan su Honor, su kamfanin MI wanda ake ce musu Redmi kenan, to duk dai kun sani. To in kuma misali kamfanin Samsung ne, yanzu haka a cikin kasuwanninmu na saida wayoyi kenan akwai mutanen da suke saida waya wanda ita ba mai warranty Najeriya ba ne, amma kuma sai ku ga an siyar muku da ita a matsayin sabuwar waya, har ma sai ku ga an ɗan muku abu kamar sauƙin kuɗi. To dama da sauƙin suka zo ne kasancewar dama wayoyin ba na nan ba ne. Abin da yake faruwa shine in dai har ka je siyan waya Samsung, da iya iPhone ne ake iya samun suke zuwa ake iya samun kwafi ɗinsu hakan nan wanda gashi na iPhone ne amma kuma kwafi ce. To yanzu a Samsung ɗin ma akwai wanda Samsung ɗin ne, amma ita kuma ba za mu ce kai tsaye kwafi ba ne, sai dai mu ce ba mai warantin ƙasar ka ba ne. Wanda kuma illar siyan kalan wannan wayoyi wanda suna da waranti ba na ƙasar ka ba kenan, shine sukan iya zuwa wani lokaci ka ga ba sa yin WhatsApp ko kuma ka ga network nasu baya yin yanda ya kamata hakan nan. Maimakon yanzu misali za ka ke yin harkar su Facebook, YouTube haka waye, harkar da intanet hakan nan, to ba za su yi ma yanda ya kamata ba saboda IP address ɗinsu ba na wannan ƙasar namu da muke ciki ba ne. Totally ma wayoyin ba an yi su don mu ba ne, ko ka ga wani lokaci ma kana aiki da ita kawai sai ta shiga Chinanci. To dai kai tsaye kar ku gaji, wannan kawai na ɗan muku taƙaitaccen bayani ne a game da kalan matsalan da in ka siya waya da ba na inda kake ba kenan, wanda misali ba ta da waranti na ƙasar ka, to shine matsalar. Zan baku misali da wannan waya Samsung ɗin da kuke gani ga ta nan A07 ne, wannan wayar kowa ya san ta sabuwar waya ne. To yanzu wannan kamar yadda kuka ganta hakan nan, to in ka siya sabon ta in ta zo a kwali da ke yanayin hasken wuta da yake da nake ɗaukan wannan bidiyo ɗin kuma ya kasance kwalin fari ne, za ku ga ba za ku fahimci abin sosai ba, amma dai zan saka muku bidiyoyi haka yanda za ku gane ku fahimta. To kamar da kuke gani in ka siya ta kawai ɗan nan wajen ne in dai na Najeriya ɗin ne ta zo ta kenan, karin fari tana zuwa ne a hakanta ba tare da wani leda a jikinta ba. To duk wayar da ka ganta in dai kamfanin Samsung ne an yi packaging nata kuma an saka leda a bayan an rufe, kamar yadda ake dai a kalan wayan su wannan Spark 9 ɗin, a wannan su wannan wayan Redmi ɗin nan da kuke gani da su wannan wayan Spark 40 ɗin nan, to su suna zuwa ba leda ne hakan nan. Sannan daɗi da ƙari akwai wanda za ku iya gani da wannan gashi nan 24 month warranty for Africa. To duk sanda ka ga wannan to kawai tana da warranty wayar kenan. Za ku gani haka a nan bayan za ka iya gani ko a nan gaba, amma a wannan ba a cika kalla a kan kowane kalan waya ba. Kamar yanzu Samsung ɗin sukan iya zuwa wasu da wannan amanne wasu kuma ba wannan amanne, don haka dai in ka duba bayan za ka gani. Sannan na uku ko in ce na ƙarshen abin da zai sa ka gane cewa wayarka warantin ta na nan Najeriya ne, to in ka duba nan wajen ƙasan fankon kenan nan wajen, to za ku ga rubutun jiki English ne, rubutun jiki English ne, to wancan kuma za ku ga rubutun da Larabci ne. To kan ce kun ga mu nan ƙasar kusan zan ce akan English ake Najeriya kenan, to za ku ga da English zai zo shi rubutun gashi nan made in China, ya zo maka da wannan su wannan 4GB RAM 128Y ɗin nan duka, to amma wancan za ku ga da Larabci aka yi bayani. Ina ga dai wannan shine taƙaitaccen bayani da zan yi muku akan yadda za ka gane wayar da take da waranti na ƙasar ka da kuma wanda ba ta da waranti na ƙasar ka in dai Samsung ne kenan. Wannan shine hanyar da za ka gane, sannan kuma a sauran wayoyi ma duka in mun yi bincike insha Allahu duka za mu fito mu yi muku bayani. Kamar yanzu sauran kalan dai kalan su Redmi, su wannan su Tecno, waye Infinix duk ba a cika samun wannan matsala su ba, dama an fiye samun wannan matsalar ne a Samsung da kuma iPhone. To in dai Samsung ne ga nan hanyar da za ka bi ka gane wayar da kake riƙe da ita tana da warantin ƙasar ka ko ba ta da shi. Wannan dai shine, sai mun haɗu da ku a wani bidiyo.